ina godiya ga musamman al'umma mutanenmu na arewa wanda suka nuna kishi ganin cewa wannan abin da aka yi bai cancanta ba, ya cancanta a ba mu dama kamar yadda aka ce duka matakan nan na shugabanci na turakun gwamnati na madawan iko, na zartawa, na shari'a da na ainihin 'yan majalisa duka yana kudancin Najeriya. Mu takaddama mu shine ya kamata a ce ɗaya daga ciki yana arewacin Najeriya. Dattawa da samari, mata, maza, addu'o'in da aka yi muna roƙon Allah ya saka musu alheri, kuma su sani cewa bata ƙare ba sai ta ƙare. Menene da magana na anan, gobe tana nan, kuma wata rana ce, in ba yau ba gobe da ubangiji. Saboda haka ina godiya gare su, kuma na fata Allah madaukakin sarki ya saka kama kowa da alheri, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma wannan shugabancin da Allah ya dora mana, Allah shi ba su ikon yin adalci, kuma Allah shi ba su ikon kwatanta mu Najeriya. Muna roƙon Allah ya mana jagora. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.